manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace raqaitu yawman ala baiti hafsata wato na hau wata rana bisa ɗakin Hafsa na'am fara'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqdi hajatahu Ina- mustaqbil ash-sham wato sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana biyan bukatar shi mustaqbil ash-sham wato ya huskanci wajen Sham mustadbir al-ka'bati ya ba Ka'aba baya al-ma'ani al-ijmali ma'anona wa'anda aka yi jumlar su ذكر ابن عمر رضي الله عنه dan Umaru ya ambata yarda Allah tabbata gare shi أنه جاء يوما إلى بيت أخته حفصة ya zo wato zuwa ɗakin ƴan uwarshi Hafsatu زوج النبي صلى الله عليه mata وسلم Annabi sallallahu alaihi wasallam فرأى النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan bukatarsa وهو متجه نحو الشام ya huskanci wajen Sham ومستدبر القبلة ya ba alƙibla baya kenan arewa ne yake kallo نعم shine wajen Sham dan ƙiblar su wato kudu take نعم sa su da Madina yawa su kudu suke kallo ai shi yasa manzo Allah ya ce bainal mashriqi wal maghribi qiblatun kuma a wurin su wato in mutum zai karawa hajjati to abin da ake so gare shi ko dai ya huskanci mahudar rana ko ya huskanci mafaɗarta sharrik augarrib ka gane ko kenan ba a son ka huskanci kudu ka huskanci alƙibla kenan ko ko an kai huskanci arewa ka ba alƙibla ba kenan su wacan wajen su to mu ko nan in ana so a kar a ga a haka nan to mu da yake wajen sharqi din wajen gaban nan ne kiblar ta mu take sai dai mu yi wajen kudu ko mu yi wajen arewa اختلف العلماء malamai sun yi sabani والتوفيق بين الحديثين wato da yin muwafuqa tsakanin hadisan ga guda biyu اختلف العلماء في حكم استقبال القبلة malamai sun yi wato ikhtilafi abinda ake cin ikhtilafi dada ma juna sani نعم a cikin wato ba alƙibla baya ko ko fuskantarta في قضاء الحاجة a cikin karawar hajjati فذهب إلى التحريم مطلقا sai wasu suka ta yi zuwa cewa an haramta yin haka nan mutlaƙan نعم راوي الحديث wanda ya rawaito hadisi أبو أيوب shine Abu Ayyuba ومجاهد da Mujahidu والنخعي da Malam Nakhai نعم والثوري da Malam Sauru ونصر da kuma Nasru هذا القول ابن حزم wato wannan wato shine zancen Ibn Hazm وأبدل سواه kuma أقوى wa abdalu siwahu نعم huwa al-aqwa bata wanda ba shi ba shine mahi karhi في كتاب المحلى wato daga cikin littafin muhalli نعم وذهب إلى جوازه مطلقا sai kuma wasu suka ta zuwa cewa kai ya halitta mudalakan عروة بن الزبير to wa'anda suka ce ya halitta mudalakan akwai urwatu dan zubairu نعم وربيعة akwai rabi'atu وداود الظاهري da dawuda wato shine mai yake ce mazhaban nan ta zahiriya نعم مهتجين بأحاديث suna kokawa hujja da wasu hadisai منها daga cikin hadisan ga sunan حديث ابن عمر الذي معنا wanga hadisin na dan Umaru wanda a tare da mu wanda aka ce an ga mazala ya mai daga bawayin Sham وذهب الأئمة مالك wato ayyukan shugabannin malika sun ta yi والشافعي da Shafi'awa وأحمد da Ahmadu وإسحاق da Ishaqu وهو مروي عن عبد الله بن عمرو an samu wato wannan ruwaya ce daga Abdullahi dan Amru نعم والشعبي da Sha'abi إلى تفصيل في ذلك zuwa yin bayani wato tafsir a rarrabe a cikin wannan فيحرمونه في القضاء sun haramta shi wajen qara'il hadith kenan ويبيهونه في البناء wato sun yi halatta shi a cikin bina'i ونحوه da abin da ya yi kama da shi nan baya kaɗan ويحرمونه في الفضاء
wato to yawa sun haramta shi a cikin daji نعم ويبيهونه في البناء sun kuma halatta shi a cikin gini wato inda aka kewaye da katanga ونحوه da kuma abin da ya kama da shi yasa aka ce in cikin gida ne ko ina kamar da gaba ɗaya ne وهذا هو المذهب الحق wannan shine mazhabi na gaskiya الذي تجمع فيه الأدلة الشرعية wanda dalilai na shari'a suka wato ainihin sun ka taru a ciki to ai kaga shi wancan da yake da yace ya ga manzo Allah mai daga ba wajen sham a cikin gida ne الواضحة Hmm? صحيحة الواضحة wacce wato mai ingantaccen wato bayyana فإن التحريم مطلقا cewa ta a haramta abin mutlaƙan يبدل العمل بجانب من الأحاديث yana ɓata aiki da wani sashe na wasu hadisai والإباحة مطلقا كذلك shi ma in an ce an halitta mutlaƙan shi ma sai ya ɓata wani janibi na wasu hadisan da sun ce ya haramta ɗin والتفصيل abinda a tafsiri rarrabewa يجمع بين الأدلة sai a da wato yana taruwa ne tsakanin dalilai نعم ويؤملها كلها wato sai a aiki da hadisan duka وهذا هو الحق wannan shine gaskiya فإنه مهما أمكن الجمع wato cewa ko da yaushe ya kamata a ce an yi jam'i ga abu بين النصوص tsakanin nassosa ga wannan وجب المسير إليه قبل كل شيء to shi wannan wato shine wato a zo haɗa su ɗin shine ya kamata a yi shi kayan kowane abu وهناك قول الرابع akwai waɗa na hudu لا يقبل عن هذا قوة wato ba a karɓa da wannan ƙarfi ba ya karɓa gare shi وهو القول بالكراهة shine faɗa da karhanci لا التحريم wato an ce ba haram bane amma an karanta قال الثنائي malu suna قال صنعاني sana'ani ya ce لا بد من توفيق بين الأحاديث ba makawa sai an wato yin da an samu dacewa tsakanin hadisai بحمل النهي على الكراهة sai a doki wanda an ka ce an hana to ba wato ba hani bane na haramci hani ne na karhanci لا التحريم wato ba haramci ba وهذا wannan وإن كان خلافا ko da yake saɓani ne لأصل النهي ga asalin wato harin da aka yi إلا أن قرينة sai إرادته فعله صلى الله عليه وسلم wace sai wato karina na aikin shi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa karina abu ya nuna ga yadda manzo Allah ke yi نعم بخلافه للتشريع wato saɓanin shi kuma ga shar'antawa وبيان الجواز da kuma bayanin halacci نعم وحمل أحاديث الباب sai aka ɗauki hadisai na babi على هذا wato na wannan babi bisa wannan هو الأقرب عندي yace shi ya zama kusa gare ni وقد ذهب إليه جماعة jama'a da yawa sun ta yi gare shi وبهذا يزول تعارض أحاديث الباب wato da wannan ne wato yin ma'arada ga hadisi na wannan babin da aka ce wato gashi shi asalin shi cewa mun dala bai daga mawajin shaftu sai wannan wato gujirewa ko kuma gardama sai ta gushe فقلت sai na ce وعلى كل ينبغي انحراف عن القبلة في البناء أيضا wato wace bisa daga dukkan kowanne bisa ala kullum bisa duk kowanne ma sai ce wai in hirafu wato a nan kauce a nan karkace daga wajen alƙibla a cikin inda adda gini نعم اتقاء لأحاديث الناهية في ذلك saboda a kiyaye ga hadisai da sun kace sun hana ga a fuskanci alƙibla ولما فيه من الخلاف القوي wato saboda kuma abinda kuma wato khilafar da aka samu sabani da ta yi ƙarfi wannan sun ce ayi wannan sun ce kar ayi نعم الذي نصره هؤلاء المحققون waɗanda masu tabbatar da nan wato suka taimaka ga nasarar hukum نعم wato ya taimake shi نعم هؤلاء المحققون wato su wa'annan masu tabbatarwa su ne suka taimaka da wannan
alhamdulillah. To ai shine mai iziya ma da ke cewa wato in an zo an hana a yi bayan gari ko kuma karawar hajjati kamar ko da bawali ne a fuskanci alƙibla ko kuma a bata baya. To sai aka ce sai dai mutum ya yi ashe kama ana wani wajen da ba wajen alƙibla ba bai bata baya ba bai fuskance ta ba. Amma sai ce wannan hukunci na daji ne. Sai kuma ya ce amma aikata wa wannan cikin manzili a cikin gida wato ya halatta sai ce mutalaka kamar irin wannan magana kenan a iya mai da gaba ko da wajen alƙibla ne ko kuma in ba ta baya za a yi wato sai ce kana fi mushaqqatun amla akwai wahala ko ko ba wahala to mi an wahala a mutum ya zo ne da gudawa mace wanda ba shi da shi ka gane wani ya kamo shi yawwa ba to kenan wannan inda wahala wato ko ba wahala ce kai duk ya halitta cikin gida ne gida ne